zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage a kashi na 9. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Wannan labarin dai taku barista Fauziya Tasiu Umar ita ce ta wallafa shi. Asa nake karanta muku, sai ku biyo mu idan kai ko ki ya kasance baki a tasha. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ƙanƙame shi ta ƙi rabuwa da shi, tana turo baki ta ce, "I'm sleeping daɗina." Wani goron numfashi ya sauke, hakan ya sa gently ya kira sunanta, Batul. Bata buɗe idonta ba sai ƙanƙame shi da ta kuma yi. Wani kalan bala'i take shigar da shi. Jijiyoyin sha'awarsa suka taso mai, a hankali ya kai hannunsa ya ɗaura a kan bambam ɗinta. Ya shafa a nutse, it's so soft, bata saka fan ba. Silk rigar baccin da ta saka ya ƙara ma ɗin wani new sweet Texas. Bakinsa ya kai setin nata da take turowa cikin bacci a hankali. Ya yi graphic lips don da sauri he is so damn honey. Ɗauke hannunsa daga kan bambam ɗin nata, ya kai kan boxers na jikinsa, yana jan wandon shi ƙasa. Ya kai hannu ya ciro antena ɗin da hannun fashi take, tsabar yadda ya tashi tsaye sambal, sannan ya shiga gyara mata kwanciya yana hawa samanta, yana kisin nata kamar zai cire mata baki. A hankali ya fara ware kafafunta, dalilin da yasa ta fara motsi kenan, tana ƙoƙarin buɗe idanunta. Domin ware kafafun nata da yake ta fara jin zafi. Shigewa in between leg ɗin nata ya kai antena ɗin wajen hol ɗin, jikinsa ko ina ɓari yake. Yana wani kalar sauki ajiyar zuciya akai-akai, har ɗin shi na racing kamar za a ƙwace mai ita. Ya danna antena ɗin da ƙarfinsa cikin hol ɗin nata, ta saki ƙara da ƙarfi wadda baya ko tantamar inda man ba a ƙasa ta kwanta ba, to za ta iya juyowa. A hankali yana motsa antena ɗin nashi, yana zame mata rigar jikinta inda ita kuma ta ƙanƙame shi tana jan numfashi, tare da buɗe idonta har cikin nasa. Bisa ga mamakinta sai ta ji ruwa ya ɗiga a idanunta. Ta limshe tare da buɗewa, ashe hawaye ne ke bin idanunsu. Sosai har yanzu yake jin ciwon yadda ta fita da ƙafarta ta ba wa Latif damar shigan masa ita. Ya daina kula kowa a kanta, ya tsare komai nasa a Najeriya. Ya killace kansa tsayin watanni 5 da ya yi a Najeriya. Bai taɓa yarda ya buɗe jikinsa ga wata mace ba, sai ita kaɗai, but ita ta kasa yi masa wannan gata. Yanzu Latif yana kallon sa a banza. Ita kaɗai ce takamarsa, ita ma ta zama ba ikon shi kaɗai ba. Ya zai ta zama tashi shi kaɗai ne? Tabbas gaba idan hakan ta kuma faruwa, akwai yiwuwar zuciyarsa za ta fito daga ƙirjinsa. Ba zai iya sharin Batul da wani ba. A duniya ita ruhinsa ce. Duk duniya yana da tabbacin ya fi kowa santa da burin kasancewa da ita. Babban abin da yake ƙara sa shi a tashin hankali, idan za su yi auren musulunci sai an cire cikin jikinta ta yi istibra'i. Sannan ne za a ɗaura musu aure mai tsarki. Gashi yanzu Batul ta fi sa jaraba, ba ta iya jurewa rayuwa babu shi a kusa da ita. Shin me mafitar su kenan? Shi ma a kansa ba zai iya wata 2 ba tare da ya kusance ta ba. Gashi yana son ya hana kowa dama a kanta. Da wannan tunane-tunanin ya samu ya kawo ya ƙanƙame ta, yana kisin nata ta ko'ina. Hannu ta sa ta share masa idanun ta ce, "Har yanzu kana zargi na daɗina?" Girgiza mata kai ya ce, "Ba yin kanki ba ne, na sani bi. Na rasa yadda zan yi ne, na hana su damar shige min ke ne a gaba. Bi, duk duniya ban taɓa samun abin da idan ina tare da shi nake neman damuwa na rasa ba. Sai ke, ya za a yi kuma ki zama tamu mu biyu? Ta ya zan nutsubi? Ke fa, ke ɗin da na fansar da rayuwata don taki, ke ɗin da na hana kowa dama a kanki. Batul, ke ɗin da tun ina yaro ƙarami nake ganina ina rayuwa a cikin ni'imarki. Bi, na zana hotonki a ɗakina da ke Rushiya. Tun ban fi shekara 10 ba, lokacin da na yi soyayya da Aima, ban ji abin da nake ji a kanki ba. Na yi wa Aima alƙawarin zan rayu da ita kaɗai a zuciyata. A daren da CEO ta turo min hotonki, na ƙaryata kaina kuma na tabbatar da cewa yanzu ne na samu wacce zan rayu da ita kaɗai a zuciyata. Bi, a wancan daren ban iya bacci ba. Na matsi gari ya waye, ki zo na mallaka miki komai nawa. Na baki komai tare da yi miki alƙawarin rayuwa tare, mutuwa tare, babu abin da zai shiga tsakani bari ya raba mu. Ban sani ba ashe ke ce jarabtata, ke ce ƙaddarata kuma ke ce wahalata. Batul, ban san komai game da kasancewa cikin ƙungiyoyin asiri ta duniya ba.
Ni dai kawai na taso na ganni mafi kankanta a cikin mutanen da ke rayuwa a cikinta, domin a lokacin da ni da Latif mun fi kowa ƙarancin shekaru. Ba ma jituwa tun muna ƙananu da shi, hasali ma farautar rayuwar juna miki, inda mahaifinsa ya kasance mafi kusanci da daɗina, sannan amanarsa. Batul, na tsani Latif fiye da tsanar da na yi masa a baya. Tabbas cikin biyu dole ɗayanmu ya zama baƙon lahira. Ni na karɓi musulunci don ina son musulunci kuma ina son na bi addinin mahaifiyata. Shi kuma Latif ya karɓi musulunci don ke ne yana son ya yi amfani da musulunci ya raba ni da ke. Ban san da wannan ranar ba, shi yasa ban shirya mata ba. Tabbas sun fi ni ƙarfi tunda shi da mahaifina suka haɗa kai. Suke son ganin bayana domin ƙungiya ta tabbatar da ni bijirarre ne a cikinsu. Tunda suka saki na sinki kafin su bani umarnin saninki, dole sai sun raba ni da ke, za su cimma burinsu a kanki Batul. Tunda ya fara maganar idanunta ke kansa har ya yi shiru ba ta ɗauke kanta daga kansa ba. Zuciyarta ta cika da tsoro da firgici, tsananin tashin hankali, haɗi da nadamar kasancewarta a wannan rayuwa da ba ita ta zaɓa wa kanta ba. So take ta yi magana, sai dai furucinta ya kasa fita. Hakan ya sanya ta miƙewa ta nufi bathroom. Bai yi ƙoƙarin dakatar da ita ba har ta fito daga wankan. Ta tsaya tsane jikinta, shi ma ya tashi ya ce ya yi 'yan dabarunsa, ya dawo ya tada sallar da bai yi ba cikin kwanaki biyun da ya yi a kwance. Sannan ya ɗauki Ƙur'ani mai tsarki yana so ya karanta, amma kunyar Ubangiji da halin da yake ciki ya hana shi furta ko da harafi ɗaya. Dole ya rufe Ƙur'anin ya zuba a bango idanu, yana share hawaye lokaci bayan lokaci. Tashi ya fita tare da ɗaukar waya ya danna lambar babban yaronsa Jim Alexander. Bugu ɗaya ya ɗaga ya ce masa, kana da labarin inda Latif yake? Jinjina kai ya ce, sa me haɗina da shi da zan san inda yake? Sai dai idan wani aiki kake so a yi a kansa, a fara yanzu. Jinjina kai ya ce, ina son a sa min idanu akan duk wani motsinsa. Lallai ina son sanin komai game da shi. Dariya Alex ya ce, babu matsala sa, za a yi yanda ka ce. Ajiye wayar ya juya domin tafiya. Mom ya gani tsaye a bayansa. Ya sunkuyar da kai ya ce, Mom, ɗaga masa hannu ta ce, me haɗinka da Latif? Numfasawa ya ce, ba komai Mom, zan ji da ɓangaren. Girgiza kai ta ce, dole ina son jin me ya haɗa ku yanzu, bayan a baya an yi muku sulhu. Shafa sumarsa ya nufi falo, ta biyo su a baya tana cewa, dole na san akwai wata tsakaninka da shi. Ma'ish, har kullum abin da nake yawan faɗa maka shine dai zan ci gaba da faɗa maka. Wallahi wanda ya bar Allah, to Allah ya bar shi. Idan kuwa Allah ya bar mutum, to zai bar ka ne da iyawarka. Gwanintar iyawa ta sa ka faɗa halin da kake ciki yanzu. Kar ka jefa wanda bai ci ba bai gani ba. Yanzu kai me shirinka game da gyara kuskurenka? Ma'ana game da rayuwar da kuke da wannan yarinyar Batul. Shiru ya bai ce komai ba, kuma bai shirya cewa komai ɗin ba. Ba ma shi da abin cewar. Murmushi ta ce, in ba ka da abin faɗa, ni ina da shi. Ɗagowa ya kalle ta ce, ya son, ba a gyara ɓarna da ɓarna. Abu guda ɗaya ne yadda za a yi. Batul za ta koma gaban iyayenta, za ta yi istibra'i. In ya so sai mu nemi aurenta ta zo a matsayin mata. Da sauri ya ɗago ya ce, amma Mom, ba na ƙi ta take ba ne. Akwai matsala ne a cikin hakan. Na farko, Batul tana da ciki na a jikinta. Sannan tun lokacin da Sidat suka sanya mata ciwon fil, Mom tana rasa control. Idan ta buƙaci namiji ta rasa, za ta iya yin komai don ta samu nutsuwa. Kin san komai Mom, tunda ke ma kin shiga kwatankwacin yanayin. Tunda macijiyar nan ta tsafi ta bayyana, ta yi mata tsartuwa a gabanta. Idan ba kare tsafin aka yi ba, ba za ta zama daidai da mutane ba. Mom, kin sani tunda suka riga suka kulla irin wannan auren da muka kulla da ita kanta da Latif, to ko bata ce inda yake ba, shi zai hawo da dumar sihiri ya zo gare ta ya baje kolinsa. Mom, ya zan yi ne? Wani ya ake so ne ne? Tunda ya fara magana take kallon ɗan nata cike da tausayawa, cikakken mutum, kyau, dukiya da nagarta. Jin kai da tausayi a baya duk ya haɗa. San zuciyarta da na mahaifinsa su ne duk suka jefa shi a wannan tsaka mai wuya. Ta yi nadama, ta zaɓi addini fiye da soyayyarta, amma har yanzu kuskurenta na ba bai daina taɓa halwarta ba. Shin ita ya za ta yi ne? Me za ta yi wa Ma'ish ya samu farin ciki ya rayu da walwala kamar kowane ɗa? Me yasa suka zamo tarnaƙi kuma barazana ga dukkanin burukan rayuwar ɗansu? Tashi ya nufi ɗakin da Batul ke kwance, ya buɗe ƙofar ya shiga, da sauri ya fara dube-dube. Bayan ya nufa bai ganta ba, ya dawo ya haura gadon ya fara watsi da kayan da ke kan gadon. Still babu ita, babu dalilinta.
Abin da ya sa shi a tsananin mamaki, zuciyarsa tana harbawa da ƙarfi, ya taƙarƙare ya saki wani ihu da ya sanya Mom bankaɗo ɗakin da gudu tana cewa, ya akai kuma kai dawa. Bai iya ba ta amsa ba sai nuna mata gadon da yake yi. Ta kai dubanta gadon babu Batul babu dalilinta ta ce, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma'ish, ina ta shiga kuma? Cikin fusgan numfashi ya ce, sun ɗauke ta Mom, su ne suka ɗauke ta. Dad, Mom. Wayar landline ɗakin ce ta fara ihun neman agaji, suka kalli juna. Ta kai hannu za ta ɗaga, ya dakatar da ita. Ya miƙe da ƙyar ya nufi inda wayar take, ya ɗaga tare da sallama. Dariya aka sheƙe masa da ita, har sai da ya ƙosa da sauraron dariyar. Yana shirin ajiye wayar ya ji an ce, Alhaji Ma'ish, ka sa a bibiyar rayuwata. A lokacin da ka daɗe da makara, ni na kwana a wannan shirin. Iya abin da ya faru yanzu kaɗai ya isa ya tabbatar maka da ni na daɗe da shiryawa. Da zan baka shawara guda, kada ka wahalar da kanka neman inda za ka gano Batul, har abada ta zama tawa ni kaɗai. Duk wani kulli da ka iya sake baka damar neman ta ka samu, na jima da kunce shi. Abu ɗaya ne yasa na baka damar mallakar ta tun farko, saboda na sani ba ni ke da damar farko ba, sannan ba ni da lafiyar samar da ɗa. Da wannan na haƙura na danna zuciyata na baka damar ka. Yanzu damar ta wuce, Ma'ish, Batul ta wuce ni kaɗai. Zan maishe ta gurin hutawata ta dindindin, sannan zan reni cikin da kake shirin lalatawa. Zan mallake shi a matsayin nawa har abada. Bai ba shi damar magana ba, ya kashe wayar, abin da ya sanya shi cilli da wayar. Ya daki bango tare da zareki na mota zai fice. Mom ta yi saurin riko shi ta ce, ina za ka a daren nan? Ka bar shi da ita mana ya gani idan zai iya sarrafa tunaninta. Girgiza kai ya ce, ba zan iya ba Batul fa. Dafa shi ta ce, da za ka yi min biyayya da komai ya zo da sauƙi Ma'ish. Na karɓi Batul kuma zan mallaka maka ita. Na yi maka wannan alƙawarin, amma ba ma buƙatar gaggawar, komai a hankali za mu bi sa. Neman guri ya zauna cike da zulumin da tunanin dalilin da zai sa a hana shi ɗaukan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Batulu kuwa a ɓangarenta baccinta take cikin nutsuwa, babu wani abu da ke damunta. Kai daga ganin yadda take numfashi a cikin baccin ka san mafarkin da take mai daɗi ne. Cikin baccin ta ji ana shafa ta tare da sunsunarta. Ta sanya hannunta ta ɗauki hannunsa a jikinta. Tare da yin murmushi ta noƙe kafaɗa daidai lokacin da ya ɗora harshensa saman lips ɗinta. Ta ture bakinsa ta ce, kuma dai Ma'ish, ƙamshin da ke tashi a bakin nasu ne. Ta ji ba iri ɗaya ne da wanda ta saba da shi ba. Ta buɗe idanunta a hankali tare da kai hannunta saman sumarsa. Da sauri ta ƙarasa buɗe idanunta, jin sumar ba irin wacce ta saba tura hannu ciki ta yi wasa da ita ba ce. Idan ta so ma ta yi masa kitso, zabura ta yi da sauri tare da wuntsulawa ƙasan gadon ta ce, inna lillahi. Tana kallonsa tana ja da baya ta ce, wai kai waye kai ne? Me kake so? Me kake nufi da ni? Ina ne nan? Ina Ma'ish? Ta ƙarasa magana a karkatse saboda yadda ya ƙure mata sauri, ya ɗora yatsansa saman harshensa. Yana mata wani kallo mai ɗauke da ma'anoni da jajayen idanunsa. Idanunsa da sai yau ta lura da kalarsu. Jan lips ɗinsa ya lasa, ya buɗe baki kamar mai cin bacci ya ce, wanda kika sani ne mamallakin komanki. Batul, kin dawo ƙarƙashin ikon mai iko, kin dawo ƙarƙashin mulkin mai mulki. Daga rana irin ta yau za ki wanzu a da'irata, matsayin abar hutawata. Dariya ya sosai sannan ya ɗago haɓata da ƙarfi ya ce, bayan fashin kuɗaɗe har na rai zan yi akan muradina da ɗaɗɗe. Ha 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 ha, Batul, sun zan zama dad ba tare da na saka kwai ba. Ni dama haka kaddara ta take. Za a saka min ne na ƙarasa kulawa. Ƙarshe a ƙyanƙyashe min na rene shi da izar ikona. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba. Duk wacce ta amsa sunanta ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce. Kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu. Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki.
Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu bada gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ki dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku biyo mu a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda taku Barista Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Asa yake karanta muku a wannan tashar taku mai farin jini. Muna ƙara tunatar da ku ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan ya kasance kai ko ke baƙi ne a tashar namu, ina godiya masu sauraro.